to da magabatanmu sun yadda in suka ba mutum ya to zai taimake ta ne wajen bin Allah ba lasisi ya samu na abin da ya ga dama ba. ko yar uwa wata rana aka aurar da ita sai kakar da ta haifi mahaifin ta je gidan sai ta tarar ba sana mutan gida suka ce sun tafi unguwa ta dawo haka kwana biyu ta sake koma gidan sai ta tarar ba sana sun tafi unguwa ta dawo na uku ta je ba sana sun tafi unguwa sai ta ce a'a kai ku gaya min yaran nan ina suke zuwa shaji a yi ɓoye maki aka aisi neman suke tafiya wai tun da matarsa ce sai ce ku bani tabarma in zauna ta sama ta ce ko za su kai asuba sai sun dawo yana zuwa ta ce rubuta takarda ka bata sa ta gaban tafi da ita gida lafiyayya ya muka baka mumina musulma in ka bata ta tafi karfinka koro mana ita za ka cuce mu to yanzu iyayen yanzu ba ruwansu da wannan waye mijinta ne mijinta ba zai saba dokar Allah a kyale shi ba ko ta ba ta miƙe kafa saba wa Allah ba mijinta ne zai ɗauke ta ya kai ta sabon gari wujin inyamur ɗan daudu ta buɗe kanta waye mata kitso wai shine mijinta ta miƙa hannunta ɗan daudu